Wani ya sakin bata birni ya saki reshe ya kama ganye. Ai Joro, zo nan. Ya Joro. Anan. Joro ya gida. Na wannan shiga Joro da kike ya kashe wayar da za su je bin lahira. A daga can kike Joro kenan. Madalla. Yawwa Joro kin ga babana. Ka sa layin ɗan wuta ba? To ma dai Joro bar batun babana. Kin ga shanuwa na? Shanuwarka an ce tafi aljanna. Yawwa Joro. Ta sa ƙafa biyu. Joro. So ya riƙe mata dela. Uban ma ya riƙe wa shanuwa na bindi. Wani mai gona ne ta ci mai gyaɗa kafin ta mutu. To don uban shi bai faɗin cewa a biya shi kuɗin gyaɗan shi da shanuwa ta je ta ci a bayyana mai shanuwa na. Ai ba ta ɓaci ba. Ai yanzu kafa ta biyu a ciki biyu a waje. In ka ba da kuɗi 100 na wani ana na biyu. A biya shi kuɗin shanuwa na biya. Zai maki ya ci. Ya ɗauko miki kuɗin har ki leko. Har ki kama ki leko. Yawa Joro. Wannan shine 100. Ki je yanzu nan ki kai mai. Ki she mai wallahi in na ƙara jin labarin ya kama shanuwa na bindi ya hana shi shiga aljanna. Wallahi sai na zo. Wallahi sai na shi uban shi. Kakka damu. Manya na kuma shi uban shi. Ai shauri Joro. Shauri. To ni Joro da ba shawai baba na wai ya layi yan jahannama shi ya biyo wani ya sheye aikin da ba zai shi da shanuwa na ya shiga wuta. Ai wallahi tallahi ko nawa ne na kashe shi fa baba shi ya biyo. A to shanuwa kuma Allah ya so ba.